Assalamu alaikum wa rahmatullah. Darasinmu na yau shine akan SHAREit ne. Idan ka san baka yi mana subscription ba kai da zarar mun ɗora sababbin bidiyo za mu ringa sanar da kai. Link nan da tura ma ka yi clicking a kansa. Ka sauke application ɗin za ka gani ya nuna ma SHAREit Lite, sai ka shiga SHAREit Lite. Yanzu ka gani gashi zai nuna ma haka kawai sai ka yi zai kawo ka nan direct. In ya kawo ka nan direct in kuma ya tura ka cikin application ɗin to sai ka danna wannan wata ɓarin ka na dama wajen mi za ka ga akwati sai ka danna ta. Bayan ka danna ta zai kawo ka nan direct. In ya kawo ka nan direct sai ka zo ka gani Lucky Spend na farko kenan sai ka danna shi. A rana kullum za ka ringa yi sau uku. Ni ka ga nawa ma guda 10 ne yau saboda na yi aiki da yawa amma uku suke bayarwa kullum. Uku ne kullum. In ka tashi kawai sai ka danna start zai fara circulation. Ka gani nan dukkan wanda ya tsaya shi ka ci, shi ka samu. In try again nema shi ne yawwa. To ka gani ni na kun gani. To amma ba shi ne dalilin yin bidiyon nan ba. Bari mu koma baya. Bayan nan gashi nan inviting. In kana so ka gayyaci wani kenan ma'ana to sai ka danna shi. Gashi nan yanzu suna nuna ma inviting now sai ka yi inviting amma ka bari nan ƙasa za ka gani ya nuna ma my code. Ka gani sai ka tura ta WhatsApp in ta message ne. Bayan nan ka gama sai ka dawo baya. Ka ga duk mutum ɗaya abin da za su ringa baka duk mutum ɗaya in kai converting naira 50. To sai ka dawo nan inviting. Gashi inviting. Na riga na saka code ɗina na yi submit. To zan ajiye muku code ɗin da za ku saka a wajen. Shine za ka gani shine in ka saka wannan code ɗin za su baka diamond 6,000. Yawwa. Shine code ɗin namu shine 11608 ma'ana 1160 sai H a ƙarshe. Za ka gani sun baka. Yawwa. Sannan kuma gashi nan na kusa da inviting ɗin za ka gani crazy chest sai ka danna shi. Da zarar ka danna shi zai kawo ka nan ka gani. Ka gani sai ka danna wannan clack wa yake start claim. Kana danna zai kawo ka nan in ya gama counting. To za ka ringa tattaɓa shi ne haka haka har sai ya daina fitowa. Ya danganta da naka. In kai sa'a sai ya buɗe ma fiye da haka ne. Kaga saboda na ɗan yi delay shi yasa na buɗe akwati uku nan na samu akwati uku. Haka za ka ringa. Yanzu gashi nan sun bani nan da awa ɗaya ni da na ƙara yi sai nan da awa ɗaya. Ka karanta wannan dokoki ne na abu. Sai mi back nan da awa ɗaya zan koma ne. Wannan kuma mai akwatin nan gashi nan da ya akwati guda 23. Kai ma in ka buɗe za su baka 20. To amma kullum idan ka je nan ka gama su ne suke taruwa a nan. Suke taruwa sannan shi kuma wannan na kusa da shi za ku iya haɗa multiplayer ne da abokinka in yana da akwatuna don kuyi gasar buɗe akwatuna. Za su buɗe muku su baku ƙari. Daga nan can sama ɓangaren 2020 ɗin nan 22 za ka ga rules. To sai ka je ka karanta shi. Ƙarin bayani ne idan baka fuskanta ba sosai. Sannan kuma nan sama daga ɓarin hagu za ka gani wajen diamond yana nan diamond remained phone abin da yake da akwai kenan. To sai ka taɓa shi wannan kan diamond ɗin ɗan yalan nan ka danna shi haka inda nambobin suke. Kaga direct zai kawo ka inda za ka yi withdrawing direct. Kun gani gashi nan. Kun gani total diamond ɗina shine abin da nake da shi 2030. To shine zai iya bani naira 184 194. Yanzu nan ba saukewa ne zan yi ba tunda kullum sau ɗaya ake saukewa. Na riga na sauke amma bari in shiga don ku gani. Gashi nan sai ka zaɓi wanda kake so. Naira 70 ne to ka tabbatar kuɗinka sun kai 1000 haka na ƙasa diamond. 300 kuɗinka sun kai 3 nan sai ya koma 3. To gashi a haka da ya danganta da wanda za ka yi withdrawing. Yawan diamond ɗinka yawan katin da za ka samu. Bari in sai kai confirm. Yanzu na yi confirm. To ka gani gashi nan ya kawo ni wane layi ne nake so na sauke kuɗin. Etisalat ne, MTN ne, Glo ne, Airtel gasu nan.
to ƙasa sai ka saka number da za ka tura. Ka gani call phone number sai ka rubuta ta. Ƙasa ma haka confirming phone number, wacce ka sa a sama ita za ka sa a ƙasa sai ka danna OK. Kana danna OK zai yi. Kakka gani za su rubuta zai nuna ma a tafi. Yawwa. Shi nan ba wahala. Ba shi da wahala. Madalla. Sai ka yi ƙoƙari ka yi rijista kakka suke a baka labari. Shi ne dai maganar gaskiya. Yawwa. Mun gode. Ku kasance da mu MB Teach Pro.